Da wa kake soyayya? Da Amina yar fullo, Minali fullo. Daga ɗaya ce budurarka? Matanka nawa a Kaniwood? Ban da budurwa a Kano. Mata nawa kake da burin aura? Guda 8. Akwai Umar M. Sharif. Ɗaya. Akwai Ali Nuhu. Daga bakinka, abin da ka furta shi ne zai bi ka. Daga bakinka, abin da ka furta shi ne zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki, buɗe baki, ka faɗi gaskiya. Shirin Adolga, dan ware gaskiya sun siya. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Zan fara tambaye ka, in kana so sai ka tambaye ni. Zan ma interview za ka min interview. Okay. Sunana Abdul Gai, ko zan iya sanin sunanka? Sunana Kawuwa M. Suleman, wanda aka fi sani da official Kawuwa. Okay, malam official Kawuwa. Yan tambayoyin ma. Na'am. Wace ce budurarka a Kano? Babu ko ɗaya. Da wa kake soyayya? Da Amina yar fullo, Minali fullo. Daga ɗaya ce budurarka? Da kaɗai ce budurata. Daga ɗaya kuke soyayya? Da kaɗai muke soyayya. Ka tabbata? Na tabbata. Okay. Sai tambaya na gaba. Ina zo. Shekara kuna soyayya da ita? I think ba mu kai shekara ba, mun dai kusan kai shekara. Yaushe za ku yi aure? Shi aure nufi ne na Ubangiji. Very soon. Ka tabbata? Insha Allah. Za ka aure ta? Insha Allah. Mata nawa kake da burin aura? Guda 8. Ai ka san bai halatta ba addini. To ai ka san abin da ya halatta addini idan ni attajiri ne. Ina maka magana. Ni ba malami ba, an ce malami. Attajiri. Basaraki. Ka koya ni wani dan jinin sarauta ne, kuma sannan na sa ran zan zama attajirin nan. To kaga sai in kwarkwara 4. Ina da 4. In kai kuɗi kenan za ka iya yin ƙara aure. Zan yi 8, amma in ban yi ba zan tsaya da guda 1. Waye ubangidan kakanni? My name is motherfucker. Ubangida na kakanni. Ai ni na da ubannin gida da yawa. To, faɗa mun 3 daga ciki. Akwai Umar M. Sharif. Akwai Ali Nuhu. Akwai Yakubu Muhammad. Okay. Na gode. Sai tambaya na gaba. Waye babban abokinka? Su ma dai manyan abokanai dai. Guda nawa? 2. Da wada? Sadiq Zaka, Abdul Gaya. A cikinsa ka zaɓi ɗaya. Gaskiya kowanne da amfanin shi, ba zan iya cewa na zaɓi wannan ko na bar wannan ba. A cikinsu sai ka zaɓi ɗaya. A cikin Abdul Gaya da Sadiq Zaka ka zaɓi ɗaya. To na zaɓi Kawuwa. Baya Kawuwa. A cikinsu ka zaɓi ɗaya. Gaskiya zaɓar ɗaya a cikinsu zai mun wahala. Kawai dai kowanne yana da muhimmanci matuƙa a gurina. Okay. To sai tambaya na gaba. Na'am. Wani abin ne ya taɓa ɓata ma rai wanda ba ka iya manta da shi ba? Abin da yake ɓata min rai wanda ba zan iya manta da shi ba, kamar like a ce muna ga tsinci mutum yana cikin wani hali, sai ni kuma na yi ƙoƙarin a ce ni ne wanda zan iya in faranta masa ya fita daga cikin wannan halin ƙangin da yake ciki. Sai ni kuma saboda Allah na duba wannan halin da yake ciki kuma da tausayin da abin da zai dame shi, sai na taimaka masa, na ba shi gudunmawa, na taimaka masa saboda ya farin ciki. Daga baya kuma ni sai ya zo ya juya ni ya kuntata mu. Yamma butulci ake yawan butulci. Za ka yi tambaya. Na'am. To, Malam Abdul, tambaya ta farko ita ce, waye ubangidanka? Ni nan baba. Tambaya ta biyu ita ce, 'yan matanka nawa a Kano? Ban da budurwa a Kano. A waje kuma fa? A waje kamar ya.
Ka ce ba ka da budurwa a Kano. Ban da budurwa a Kano. A wajen na da ita. Za ka iya gaya mana sunanta? Matar kirki.